Ambaliya ta ɗaiɗaita al'ummomi da dama a jihar Kogi. Ambaliya ta ɗaiɗaita al'ummomi sama da 60 a ƙaramar hukumar Ibaji na jihar Kogi. Da yake tattaunawa da manema labarai, shugaban al'ummar yankin ya ce lamarin ya yi munin gaske, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar Kogi da ta ɗauki mataki nan take don shawo kan ambaliyar. Ruwa ya ci al'ummomi sama da 60 da yake yankin a halin yanzu, inji shi. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Ibaji na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar da ke fuskantar mummunan ambaliya a kowace shekara. Ita ma shugabar wani kwamiti cikin ƙungiyar al'ummar yankin, Farfesa Joy Ede, ta yi kiran kai musu ɗaukin gaggawa, ciki har da ƙirƙiro da wani asusun tallafi domin taimakawa al'ummomin da ambaliyar ta shafa. A cewar ta, yawan ambaliyar da al'ummomin yankin suka fuskanta, musamman waɗanda ke zaune kusa da kogin Niger, ya fi ƙarfin gwamnatin jihar ita kaɗai, har sai an samu ƙarin taimako.